danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan tunanta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau labari ne wanda Majalisar Dattijai ta Najeriya ta aika ga shugaba Buhari, inda ta ce ka yi gaggawar soke shugabannin sojojin sama da na ƙasa saboda sun gaza a fannin tsaro. Majalisar Dattijai dai ta wannan ƙasa ta umarci Buhari akan ya yi gaggawar ya sauke su saboda sun kasa samar da tsaro a arewacin Najeriya, wanda hakan ya zama abin kunya domin kuwa wannan shine yankin su, mahaifarsu, amma sun kasa samar da tsaro duba ga abubuwan da yake faruwa ne da 'yan ta'adda da 'yan boko haram suke cin karensu ba babbaka. Mutane wanda ba su gani ba ake kama wasu a kashe, wasu kuma a yi garkuwa da su ta yadda sai an biya kuɗin fansa duba ga abin da ya faru kwanan nan, wanda 'yan boko haram suka shiga wata lokal government a cikin garin Maiduguri, inda suka kama mutane har sama da 43 suka yi musu yankan rago, kisan wulaƙanci, suka bar su a nan. Tuni dai 'yan Najeriya musamman ma 'yan arewa suna ta yi kirarin cewa ga arewa, wanda hakan yana dab da samar da tarzoma ta ganin an fara zanga-zanga. Shi ne majalista suka yanke wannan hukunci akan Buhari da ya samar da tsaro ko kuma isa su samar da tsaro ko kuma ya sauke su, ya kawo wasu wanda za su iya kawowa tsaro a arewa da ma Najeriya baki daya. Ƙarshen labarin kenan daga wannan sanar da mai albarka. In kai sabon zuwa ne wannan sanar da mai albarka, muna roƙon ka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye a kan lokaci da zarar mun gode. Ku kasance da Zauren Arewa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kullum, a koda yaushe. Sai kun ji mu a wani jikwa.